Shi da ɗan takarar neman shugabancin ƙasar ta jiha ƙarƙashin inuwar jam'iyyar MPN kishin ƙasa Ibrahim Yakuba. An haife shi ne a ranar 8 ga watan Agusta na 1971 a birnin Maraɗi da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar. Bayan ya yi firamare da ma sakandare a birnin na Maraɗi. Ibrahim Yakuba ya samu shiga makarantar horas da ma'aikatan hukuma da ke birnin Yamai, inda ya karanci aikin kwastam daga shekara ta 1988 zuwa 1991, sannan ya ci gaba da karatun shi a shekara ta 2002, inda ya karanci aikin controller na kwastam ko kuma duwan. Kuma ya ci gaba da karatun aikin na kwastam daga shekara ta 2006 zuwa 2007 a cibiyar horas da jami'an kwastam ta kasar Morocco, inda ya samu shaidar zama Sufeto Janar na kwastam. Sannan kuma ya samu wani digiri a matsayin mai kula da tsarin ma'aikata, ya kuma kasance dan gwagwarmaya, inda a shekara ta 2003 ya zama na sakataren kungiyar jami'an kwastam ta ƙasa da ake kira SNAD, inda ya yi wa'adi biyu na shugabancin wannan kungiya har ya zuwa shekara ta 2012. Ibrahim Yakuba ya kasance babban dan gwagwarmaya a fannin yaƙi da rashin gaskiya. Ya kuma yi fafutukar ganin an yafe wa kasashe masu tasawa basuka da ake biyar su kafin ya zamana mai shirya rahoto a majalisar tuntubar juna a lokacin mulkin rikon kwarya na janar Salu Jibbo. Ya rike mukamin ministan suhuri kafin daga bisani ya zamana mataimakin daraktan fadar shugaban kasa Isu Muhammadu. Jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya ta raba kaya da shi bayan da wasu shika-shikan jam'iyyar suka lura da cewa yana da babban buri a gabansa. Ya yi murabus daga matsayinsa na jami'in kwastam, inda ya rungumi siyasa gadan-gadan tare da kafa jam'iyyar MPN kishin ƙasa. Ya rike mukamin ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar daga watan Afrilu na 2016 kafin a sauke shi bayan da ya fallasa cewa ana shirya kumbiya-kumbiya wajen shirya zaɓuka masu zuwa, wanda bai yarda da hakan ba. A watan Yuni na 2018, Ibrahim Yakuba ya jagoranci girka gamayar jam'iyyu na FP Front Patriotic da ke bangaren adawa, inda a yanzu yake takarar neman shugabancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a zaɓe mai zuwa na ran 17 ga watan nan na Disamba. Abin da ke gabana shine wannan ƙasa ana iya mata aiki nagari wanda zai sa al'ummata talakawan na ta samu sauki kuma ƙasar ta girma. To abin da ya sa muka sake takara wannan karon shine mun gani duk abin da muke tsammani a cikin ƙasar Nijar babu ko guda wanda ya tabbata, ko sauki cikin rayuwar al'umma, ko kuma falalar demokrasiya, ko bunƙasa tattalin arziki, ko kuma kwanciyar hankali. Muka ce to za mu yi tsari sabo namu da mata da maza da suke tare da mu kwatanta wani sabon jagoranci a cikin ƙasa don ƙasar Nijar ta zama ƙasa wadda za ta ba al'umma falala kuma ta zama ƙasa wadda take da martaba a cikin duniya. To koya ɗan takara Ibrahim Yakubu yake ganin zaɓen mai zuwa, ganin cewa suna fuskantar ɗan takara na ɓangaren gwamnati da ke samun goyon bayan shugaba mai ci har ma kuma yana ikirarin zai yi bugu ɗaya? Shi tsarin zaɓen ƙasar Nijar, tarihin shi da al'ada sun nuna ko da yaushe aka yi zaɓe zagaye na biyu ne ake cin nasara. Amma zagaye na farko suna zaɓen zakaransu shine suke jefa ma ƙuri'a. Yannan zagaye na biyu wanda zakaransu ya yi kira a kama ma shi ake jefa ma ƙuri'a. Yau Nijar ya yi nasara bugu na farko ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda inda yana yiwuwa da shugaba Isu shi da ya sa shi da ya yi shi. Ibrahim Yakuba mutum ne da ke son harkokin wasannin motsa jiki kamar ƙwallon kafa da kuma ƙwallon kwando. Ibrahim Yakuba na da babban buri na kawo sauyi a fannin rayuwar al'ummar jamhuriyar Nijar idan Allah ya bashi shugabancin ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum, magoya bayan jam'iyyar MPN kishin ƙasa maza da mata da ma waɗanda ke ra'ayin wannan jam'iyya da illahirin 'yan Nijar kaf muna fatan alheri game da zaɓuɓɓukan da suka gudana 13 ga watan Disamba, zaɓuɓɓukan kwansaye ko mu ce ƙananan hukumomi. Jam'iyyar MPN kishin ƙasa tana shaida muku da cewa lalle ta samu damar aje takardun 'yan takaranta a cikin kwamin 266 da Nijar take da su, amma ƙarshe an yi watsi da wasu daga cikin takardun 'yan takararmu, wanda haka yasa muka samu dama ne na tsayawa a cikin kwamin 133. kuma tsayawa takararmu a cikin kwamin 133 ya ƙara nuna dagewar jam'iyyar MPN kishin ƙasa, saboda irin ƙuri'un da muka gani sun limka idan aka kwatanta da zaɓuɓɓukan da suka wuce, wanda haka yasa ake kira ga magoya bayan jam'iyyar MPN kishin ƙasa a duk inda suke na su ƙara dagewa su jajirce ganin zaɓuɓɓukan da ke jiran mu zaɓuɓɓuka ne waɗanda a kaf faɗin ƙasa ko ina akwai jam'iyyar MPN kishin ƙasa, cewa da zaɓuɓɓuka na 'yan majalisun dokoki da na shugaban ƙasa. Muna fatan jama'a za su ƙara himma, za su ƙara dagewa game da aikin da ake ta yi tukuru don a samu a kai ga nasara. Ubangiji Allah ya kama muna kuma ya muna jagora a cikin wannan tahiya tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. MPN kishin kasa militan a yirga haran fondo gwai.
irne no irga bore ma me fondo goy de himma ki danga fatta sappe kan yante conseiller sappe ga sappe parti o se kan gati MPN kishin kasa irga bore fongan mo ka ir parti o du dama kan na ir dossier yangisi Niger komin zongin kan da waidu cin da idura kada mere tira ana tira zongun da waran skin hinza kan babanda sanda matkaran ga baida amma kulun da wadin sai iddu dama kan irkan digin da yankan bisa 2006 sapai kan yan bisa yarin ga wani no ga kan alama kan MPN kishin kasa partiyo jinnago koy wat kulu wasu yargo ce bore ga hando girbuwaran kicin da iyakan ga Desambar hando gir zambar hinkan da waranka diman shokan go kana bore mu fattan da himma wai bore min ga gudde hau al bore min ga santire hau bore man da me mu fattin ga dinga wan famiyai dinga ba kai im koy gi sappe MPN kishin kasa wana president wase da MPN kishin kasa wan diptaise irgaran fondo goyi irkoyim konda Niger gine irkoyim konda ir president wa gine irkoyim konda MPN kishin kasa gine. Assalamu alaikum wa rahmatullah.